mai sona a mota na sako nai mata kallon soyayya na nuna ta farko kin yi min satar soyayya daga ninki a yau baiko zan so ki fahimta kauna ce abin zai yi karko ki bani aran zoben hannunki karki nuna min iko in min yi auren soyayya ki dama min koko daga ninki na gano mai tarbiya ni ke zanwa anko daure ki faɗa min sunanki dan mata ki narko ki buɗe min fadar zuciyarki yau ta yi bako ai min izini na zo domin ki ta karbi sako raina ruhi da jiki na baki kyauta na miko haɗuwar mu da ke babban dace ne sa'a na tako zan so ki kula ni ki ban yardarki alkhairi na hasko zan bar yin komai dan hidimar ki hakan na sako ina ta jiran ki dan dube ni ina ta dako kallon da ta min ya mamaki ya sani tarko dan na gaza gane shi menene nufinta a tun farko tana tafiyar ta ina da dabinta ta tsaya karshen loko daidai wani gefe sai na ga yaro kyakkyawa ya leko daga nan ta kusa ya kira sunanta da gudu ya sheko kallon su nake yi da mamaki na tsaya tamkar soko ta sauke yaran ta dube ni ta ce na ji sako amma ganan ba ta ka kira ni na baka iko suna na Maryam kaga gidanmu ko za ka aiko ni ma da ganin ka kasa ni tunani zuciya ta sarko murna ta sanya duk na rude wayata na dauko mu kai musayar nambar juna furan so na sinko daga ranar mun ka shige lambun so soyayya ta yi danko ra'ayin mu ya zo daidai mun dace burin mu a yau baiko shawarar mu tana daɗuwa ko yaushe zumunci ya karko aure shi ne ribar soyayya a raina shi na biɗa